Assalamu alaikum uwa. A yau za mu koyi reversal chart patterns. Waɗannan su ne alamu da ke nuna kasuwa za ta juya daga tashi zuwa faɗuwa ko daga faɗuwa zuwa tashi. Zan nuna muku hoton pattern ɗin in bayyana muku ma'anarsa, aikinsa da kuma wanda ya fi dacewa ya yi amfani da shi. Ma'ana day trader ne ko swing ko kuma scalper. Da kuma time frame da ya fi dacewa ka yi amfani da shi don gano shi. Daga nan sai mu duba live chart ɗinsa domin mu gan shi yadda yake a cikin charts. Wannan shi ne head and shoulders. Wannan pattern ɗin yana da head a tsakiya, za ku ga yana da tsayi sosai, sannan yana da shoulders guda biyu a gefe da gefe, amma ba su kai ɗin tsayi ba. Sannan aikinsa idan ya bayyana yana nuna trend reversal daga bullish zuwa bearish kenan. Ma'ana daga samu zuwa faɗuwa. Yana nufin buyers sun gaji kenan, sellers kuma za su fara karɓan iko kenan. Akwai abin da ake ce mishi neckline kuma. To neckline ɗin shi ne yake haɗa tsakanin valleys guda biyu, ƙananan ƙasa da su kaɗan-kaɗan, tsakanin shoulders ɗin kenan. Idan farashi ya karya wannan layin, to reversal ɗin ya tabbata kenan, zai ci gaba da yin ƙasa. Bari mu je mu duba mu ga real charts ɗin. Idan muka duba kuma sai mu ga su waye ne suka fi cancanta su yi amfani da shi. Okay, wannan shi ne misalin head and shoulder a live chart kenan. Wannan nan shi ne head ɗinmu, mun same shi, shoulder kuma left shoulder ga shi nan, sai right shoulder kuma ga shi nan. So, okay, ina za mu zana neckline ɗinmu, wanda idan ya yi breaking ɗin shi mun samu confirmation na reversal kenan, kasuwa za ta ci gaba da yin ƙasa kenan. So za mu zana neckline ɗinmu kamar daga nan zuwa nan haka da ya wuce. So idan yadda ta taho nan haka, idan ya yi breaking wannan kamar yadda kuke ga ya yi breaking zuwa ƙasa, to mun samu na confirmation kasuwa ƙasa za ta yi. Saboda ya yi breaking wannan neckline ɗin namu zuwa ƙasa. Lalle wannan shi ne mun samu confirmation. Wannan shi ne left shoulder, wannan right shoulder da kuma wannan head. Wannan shi ne misali na head and shoulders. Shi kuma inverse head and shoulders, wannan shi ne akasin na baya kenan, opposite ɗin shi. Shi a ƙasa yake exactly yadda head and shoulder yake, but amma shi a ƙasa yake kamar an juya shi kenan. Shoulders guda biyun za a gan su ta ƙasa, sannan head ɗin kuma yana ta ƙasa kamar yadda yake ya fi shoulders tsayi. Za a samu reversal daga bearish zuwa bullish, ma'ana daga faɗuwa za ta koma ta fara tashi. Sannan za mu yi ƙoƙari mu zana neckline ɗinmu a inda aka samu peaks tsakanin shoulders ɗin kenan. Idan ya karya wannan neckline namu ya yi sama, to mun samu confirmation cewa zai yi sama, kamar yadda kuke gani a wannan hoton. So bari mu je live chart ɗin sai mu nemo shi mu ga kuma yadda yake a ciki. So wannan misali ne na inverse head and shoulder. Ga nan head ɗinmu a ƙasa, kun ga a kwance, wannan shi ne shoulder mu na hagu, wannan kuma shoulder mu na dama. So neckline ɗinmu inda za mu zana shi, za mu zana neckline ɗinmu a nan wuraren nan. Zuwa nan. So neckline ɗinmu ya riga da ya zanu a nan. Kenan idan line ya yi breaking za a samu confirmation na uptrend. Idan kun lura za ku ga kusan haka ne. Ya riga da ya zo nan sai ya yi breaking wannan line namu ya yi sama kenan, sai aka samu wannan uptrend ɗin. So duk lokacin da ka ga inverse head and shoulder a kwance, to definitely sai ka nemi neckline ɗinka a daidai shoulders guda biyu, baya da gaba. Idan ya yi breaking ya karya ta, ka ga candle ya fito ya karya ta, to alaman an samu reversal na kasuwa za ta yi trending zuwa sama kenan. Wannan shi ne amfanin inverse head and shoulders. Double top, shi ko menene double top? Shi ana samun peaks guda biyu ne, kamar yadda gashi kuke gani a hoton nan, masu kusan
kansu ɗaya, tsayinsu ɗaya. Idan suka bayyana suna nuna bearish reversal ne, wato kasuwa na shirin sauka kenan bayan ta kasa karya resistance layi sau biyu kenan. Misali, za ka samu resistance line ɗinka kamar yadda kuke gani sau biyu, in ta kasa karya shi, idan ta zo ta kasa wucewa sai ta ƙara komawa, in ta zo ta kasa karya sai ta ƙara komawa, to wannan yana nufin cewa za a samu reversal na bearish kenan. Sannan za ka zana neckline ɗinka a tsakanin peaks ɗin ƙwaya biyu, inda farashi ya sauka ya karya, inda farashi ya sauka, idan farashi ya sauka ya karya wannan line naka na ƙasa, to reversal ɗin ya riga da ya tabbata kenan, ya riga da ya tabbata. So shi double top ya fi dacewa da kamar yadda kuke gani 4-hour time frame, kuma day traders da kuma swing traders suna amfani da shi sosai. So bari mu je live chat mu nemo mu ga yadda shi double top yake a cikin charts ɗin. Wannan shine example na double top nan, ga sunan wannan da kuma wannan. So akasari idan aka samu peaks guda biyu wanda kusan tsayinsu ɗaya ne, to ma'ana sai ka zana neckline ɗinka a tsakaninsu, misali a wuraren nan. Idan ya karya, to definitely kasuwa ƙasa za ta yi. In kun lura daga nan ɗin shine kasuwa ta yi downtrend zuwa nan wajen. So idan double top ya bayyana, in ka zo ka zana neckline ɗinka ya yi breaking zuwa ƙasa, to shi ma kasuwa za ta koma ta yi ƙasa kenan. Wannan shine example na double top. Double bottom shi kuma ya yake? Shi ana samun valleys guda biyu ne, wanda su ma layukan ne su ma, amma ta ƙasa a juye, wanda kusan kansu ɗaya. Sannan idan kaga sun bayyana, to za a samu bullish reversal, kasuwa ta gama faɗuwa za ta koma sama kenan. Kasuwa za ta tashi bayan idan ta yi ƙoƙari inda ta zo ta kasa breaking wannan line ɗin, support line, har sau biyu ta zo ta kasa tafiya, to zai nuna alaman kasuwa tunda ta kasa har sau biyu, to sama za ta yi kenan, sama za ta yi. Idan ka zana neckline ɗinka, idan ta yi breaking ɗin neckline ɗinka, to ka riga ka samu confirmation na bullish, kasuwa za ta yi sama kenan. Domin me? Ta zo kusan support har sau biyu, ta kasa breaking zuwa ƙasan support ɗin, so za ta koma sama. To bari mu je live chat sai mu ga yadda shi yake shi ma a chat ɗin double bottom kenan. So ga na example na double bottom kenan. Wannan idan kun lura ga wannan ga kuma wannan. So shi dama idan double bottom ya bayyana, so daga kan shoulder shi ma za ka zana neckline ɗinka, idan ya yi breaking, to za a samu bullish kenan, kasuwa za ta tashi. To in kun lura wannan da ka zana neckline ɗinka wuri kamar haka, da ya zo in kun lura ya yi mugun tashi, an samu uptrend. Domin me? Ya karya wannan layin da ka zana shi a nan, so an samu bullish kenan, kasuwa tashi za ta yi. Wannan shine example na double bottom kenan. Sannan wadda suka fi dacewa su yi amfani da shi traders, day traders da kuma swing. Kuma time frame ɗin da za ka iya samun shi cikin sauƙi shine 4-hour, 1 day ko kuma 1 hour, duk za ka iya samun shi a ciki. Shi kuma triple top peaks ƙwaya uku ne masu kusan tsayinsu ɗaya. Su za ka zana neckline ɗinka ƙasa kaɗan tsakanin peaks ɗin dukansu uku. Idan aka karya wannan layin naka zuwa ƙasa, to bearish ya tabbata kenan, kasuwa za ta ci gaba da yin ƙasa. So bari mu je live trading nashi live chat mu ga yadda triple top yake. Wannan shine example na triple top, ga nan ɗaya anan, ga kuma ɗaya anan, ga kuma ɗaya anan. So neckline ɗinka should be anan, misali anan, za ka zana shi anan. Idan ya yi breaking zuwa ƙasa, to kasuwa ƙasa za ta yi. Kuma idan kun lura an samu breaking anan, kasuwa ta ci gaba da yin ƙasa. So wannan shine example na triple top kenan. Triple bottom shi kuma ya yake? Shi kuma valleys ƙwaya uku su ma, amma ta ƙasa suke a juye. Yana nuna kasuwa da ta karya support, ta zo wajen support sau uku ta kasa karya shi,
to alaman bullish za a samu reversal kenan, kasuwa za ta fara yin sama. Za ka zana neckline ɗinka tsakanin wannan layuka ɗin kenan. Idan ya karya ya yi sama to bullish ya tabbata, kasuwa sama za ta yi. Sannan akasari masu duba triple button swing traders ne da kuma day traders, sannan suna duba shi a 4 hour time frame ko 1 day, ya fi bayyana a nan. So mu je live chat sai mu ga yadda triple button yake. Ok, a nan ma gashi mun samu triple button, ga guda ɗaya nan, ga ɗaya kuma ga ɗaya. So akwai kuma support line ɗinka a nan, akwai kuma resistance line ɗinka a nan inda za ka zana. So abin da yake faruwa nan shine idan kasuwa kamar yanzu gashi ta zo nan sai ta koma, sai ta ƙara zuwa nan ta koma. So ta kasa, ta zo har sau biyu ko sau uku za a ce ta kasa breaking resistance ɗin nan, to that means za a samu massive tashi kenan na kasuwa, za a samu massive tashi. So in ka zana neckline ɗinka a nan tana breaking neckline ɗin, tashi za ta yi. In kun lura kuma ga inda kasuwa ta tashi daga nan wajen. So kamar yadda muka gani, reversal pattern suna nuna lokacin da kasuwa ke shirin juyawa daga tashi zuwa faduwa ko kuma daga faduwa zuwa tashi. Na nuna muku hoton kowanne pattern na kuma bayyana aikinsa, sannan muka nemo shi a live chat kuka gani. So ga wani ƙaramin homework da ya kamata a ce ku je ku yi. Ku je ku buɗe chat ɗinku, ku nemo su ku da kanku, ku bincika, ku gane su, za su muku amfani kwarai da gaske. Wannan ba financial advice bane, wannan ba financial advice bane, muna amfani da shi ne domin ilimi kawai. Duk wanda yake da tambaya zai iya dropping mana a comment section. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa wani video na gaba. Assalamu alaikum.